billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man nabi ba'dahu wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu a wannan shiri mai albarka daga wannan gidan talabijin mai albarka Africa TV3, muna muku barka da zuwa, barka kuma da shigowar wannan wata mai alfarma mai daraja, wato watan Ramadan. Muna so mu ci gaba da shirye-shiryen da muke kawo muku na faɗakarwa a bisa ɗabi'un watakila azumi da ya kamata a riƙa yi na Ramadan, da harkan abinci da harkan lafiya. To shi dai azumi abu ne wanda duniyar musulunci ta san cewa Allah ne ya ce a yi shi, kuma duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya ce a yi yana da fa'ida, kuma fa'idan nan ne ta jiki da kuma fa'ida wacce za a samu ranar gobe. Shi dama aikin likita, akasarin matsaloli da suke faruwa na rayuwa da lafiya akan danganta su da abinci. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin sa cewa akwai wata jaka wanda cika ta yafi komai sharri, wato shine tumbi. Wato in dai mutum ɗabi'arsa kenan ya ci abinci ya take cikinsa ko da yaushe, cikin nan baya bar masa sarari ko kaɗan, to zai iya samun matsala na lafiya. Sannan akwai wani hadisi da ya maganan cewa ana so mutum ya kasa cikinsa kashi uku, kashi ɗaya na abinci, kashi ɗaya na ruwan sha, ya bar ma iska kuma kashi ɗaya. To waɗannan duk wato waɗansu horaswa ne misali da suke nuniya zuwa ga watan Ramadan da kuma azumin Ramadan. Shi yasa ake so musulmi ya riƙa yin azumi ko da ba Ramadan ba ne. An kwaɗaitar da a yi azumin taɗawu'i, watakila litinin da alhamis, ko kuma mutum ya azumi ranakun da ake ce musu yawmul bid, ranaku wato fararen ranaku, ran da farin wata yake da haske sosai, 13, 14, 15 ga wata, in mutum zai iya. Kuma akwai hadisai da suka yi maganan cewa ana so mutum ya rika azumi aƙalla kwana 3 a wata. Duk waɗannan abubuwan da aka ce mutum ya yi, fa'ida ce mai tarin yawa a tattare da waɗannan azumi. To menene azumi a likitance, kuma yana da fa'ida ko babu fa'ida? Azumi a likitance shine mutum ya bar ainihin wato hanji da su tumbi su ɗan sarara su huta zuwa wani lokaci. Mutane da yawa suna complain su suna da ulcer, me yasa kaza kaza, an hana su azumi, likita yana su azumi. To shi ɗabi'ar ɗan adam na cin abinci wani lokaci yana iya yiwuwa kawai abin da yake kawo mutum ya ji yunwa tunanin abinci ne, kuma mun san Bahaushe ya ce sa rai da ci shi yake kawo yunwa. Kowa yakan shiga yanayin da cin abinci ba zai yiwu ba, ko tashin hankali ko wani rigima ko tafiya ko wani abu, kuma ba abin da yake samunsa. Na biyu, idan mutum ya ɗanɗana abinci sai ya ji kwaɗayi yana so ya ci. Na ƙarshe kuma shine idan mutum ya gani da ido, to shi ma zai je yana son ya ci abinci. To ashe idan kuwa mutum ya kai zuciyarsa nesa, ya gani kamar bai gani ba, ya ɗauke kai, dama ci ɗin sai ya ɗauka ya sa a baki bai ci ba, kuma ya daina tunanin abincin, to wataƙila ma ba zai ji yunwar ba. Saboda haka hanji da tumbi za su samu su ɗan sarara su huta, aikin da suke yi na markaɗa abinci ya yi sauƙi, ya ɗan rage. To wannan shine a likitance abin da ake nufi da azumi. Kuma a likitance an tabbatar yana da fa'idoji sosai ƙwarar gaske, saboda idan kamar yadda hadisi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, in aka cika tumbi da abinci to shine mafi sharrin abin da zai faru da ɗan adam. Saboda haka yana da fa'ida sosai mutum ya training, ya wato ya horas da tumbinsa cewa ba ko da shi za a samu shi abinci ba. Kuma ɗabi'ar musulunci an ce mutum zai ci abinci ya yi lauma 1, 2, 3 ya isa haka. Ko malamin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ana mai tambaya
an ce idan mutum ya manta bai bismillah ba a loma ta ɗaya ya ce ayi a ta biyu, in ya manta a ta biyu bai yi ba ya ce ayi a ta uku, in ya manta bai yi ba a ta uku zai ce to loma nawa kake so ka yi. To masu kallon mu da sauraron mu ina ganin za mu tsaya a nan, za mu dora insha Allah. Yau ne ranar farko na Ramadan, gobe insha Allah za mu dora akan fa'idojin azumi a watan Ramadan a jikin ɗan adam da kuma ba wajen watan Ramadan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.